amma da sauran kallo rana da mabi zai bayyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rahimuna yarhamukumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahdi Shehu dan Najeriya. Haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofar Sori. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 115, kuma niyya da manufa daga yau shi ne a ƙara ganar da ku, a ba ku labarin cewa mutanen nan da suka bi ku gidajenku, kasuwanninku, majalisunku, gonakinku a kan titi a cikin kasuwa, da makarantu, da majalisu, da masallatai, suka yi muku ƴan murya don ku ba su ƙuri'a, suka yi muku alƙawurra don ku ba su ƙuri'a, suka yi muku takutaha ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar rayuwarku, rayukanku, da dukiyoyinku, da mutuncinku, da ƴancinku, cewa idan kun ba su za su riƙe amana, za su kare rayuwarku da mutunci da dukiyoyinku. Muna so mu gaya muku cewa wa'annan bayan Allah suna nan suna cin amanarku, suna nan suna yaudararku, suna nan suna firgita ku, suna tsoratar da ku, so suke rufe bakinku, ka san wata magana, suna nan suna take muku ƴancinku. Tunaninsu gobe ba za ta zo ba. Shekara ta 2023 ga ta nan, har ta zo, har ta wuce, har an yi zaɓe, kuma maciya amana za su ji kunya insha Allah. Wannan fitowa ita ce dai mai taken nan na mutum ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta. Lalle akwai alaman manya-manyan tambayoyi a cikin wannan al'amari, amma kafin nan ga saƙonni. Kowa ya sani cewa an yi sata a KSTA Katsina, an kafa kwamiti ya yi bincike, an faɗi sunayen mutane wanda mun bayyana sunayensu a cikin wannan shirin cewa su mai da kuɗi, an ce wasu a kore su. Muna jira a gaya mana cikin wani asusu aka mai da kuɗin nan da aka sata fiye da miliyan 300. Wa'anda suka yi satan nan suna nan a cikin gwamnati, an cancanza musu wurin aiki, yaushe za a bar aiki, ko kuwa haka za a ci gaba da rashin kunya ta mulki? Yan gratuity da yan casual da yan kwangilan da aka rike ma kuɗi don harka ta maganar motocin ƙananan hukumomi guda 114, da ƴan makarantar da ke koyan aikin asibiti a Kankiya da Daurawa da ake rike da haƙoƙinsu na wata tara, da ƴan makarantar da aka hana scholarship, da kuɗin wayar da aka ƙibiya ma ƴan makaranta, da iyayen yaran da aka tallawo tsayesu su 20 aka dawo da su daga Jordan bayan da su gama karatu ba. Ku yi ta haƙuri, ku yi ta addu'a, in an fi ƙarfinku Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah ya fi ƙarfin komai. Duk wanda yake jin ana zalunta sa a jihar Katsina, ko an toye mashi haƙƙinsa ko an toye mata haƙƙinta, ku yi ta addu'a, ku yi ta Allah ya isa, don Allah ya isa. Kuma shi ya ce a yi Allah ya isa idan an zalunci. Ku yi ta Allah ya isa, ku yi ta addu'a, ku yi ta azumi, ku yi ta ƙiyamar laili, ku yi ta kunutu. Wallahi kuna zanne sai dai ku ga haƙƙinku ya fito, don ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Har in dai Allah zai dara kake ƙaruna da Hamana da Fir'auna da manya-manyan azzalumai da suka biyo bayansu, ina irin wa'annan mutanen za su kai labari? Allah ya fi ƙarfin kowa, kuma ya fi ƙarfin komai. A yi ta addu'a, kuma insha Allah za a samu ijaba. Ai, lokacin da tsanani ya tsanani, ƙaimi ya ƙaimi, damuwa ta yi damuwa, tashi hankali,
musulmin mutanen garin muka ci a zakai mata nasarullah yaushe dauki zai zo mana daga wajen Allah can sai suka ji murya ala kusurara inna nasrullah qarib suna ta addu'a Allah ya ce musu ku hakuri gab da gab insha Allah sauki zai zo nasara za ta zo mafita za ta zo ku yi ta addu'a insha Allah akwai nasara gab da gab kusa da kusa duk wani wanda yake zalunta mutanen jihar Katsina da sani ba a jahilci ba yake cutar su yake cin amanar su yake sanar diyar rasa rayukan su da dukiyoyin su insha Allah mutanen jihar Katsina za ku samu nasara afwajan afwajan kuma za ku yi dariya kuma za ku yi annashawa kuma za ku yi walima ta murna dan ɗaya bayan ɗaya duk sai Allah ya raba mu da su insha Allah wannan shirin yau ci gaba ne ga shine shiri na uku na mutum ɗaya shine shiri na hudu mutum ɗaya sunaye daban-daban rane kun haihuwa mabambanta kishi na hudu shi wannan shirin shiri ne game da wani jigon siyasar Katsina ko dan dole ubangidan mafiya ɗan siyasar Katsina in ka ce mai shugaba ba kai kuskure ba kuma shi in ka ce mishi babban chairman ya isa wasu suna ce mishi ba da kowa kake musabaha ba da hannu kuma gashi babban dan kwangila mai yawan ciyarwa ga babukata mai bari kujerun hajji da umra kyauta ga dubban mutane mai mangalar kuɗi sahibin mutanen Niger da Yemen da Maradi da Togo hamshakin nan kasuwa a gida da kasashen duniya mai kudirin ya zama cikin manya-manyan dattawan Katsina kuma shugaba ne kuma ubangidan wasu ƴan boko ne na Katsina kuma babban amini na kudda-kud na gwamna kuma shi ne ubangidan duk wani na ɗaɗɗan jami'in gwamnati ba domin wasu abubuwa ba da ya zama gwamnan jihar Katsina tuni sahabi ne a da na Mustapha Mumtaza Inuwa ubangidan mataimakin gwamna ne ubangidan ƴan majalisu gaba ɗayansu babu mai taka mashi birki duk illahirin jihar Katsina aboki kuma aminin sarki kifi ya iya ruwa damina ga ni'ima ga daushi kuma ga talan labiya zan iya kwana ina masa kirari ya kamata mai wannan ɗabi'un da halayen da cika fuska bai kamata a same shi yana ƙarya ba saboda ƙaryar shi za ta shafi siyasar jihar Katsina baki ɗaya kuma tana shafa za ta shafi arzikin jihar Katsina za ta shafi tsaro na jihar Katsina za ta shafi dukiyar mutanen jihar Katsina ba abin da ba za ta shafa ba don daga inda aka samu babban mutum fitacce a cikin mutane aka same shi da ƙarya babba ko ƙarama to wannan al'umma za ta samu kanta a cikin matsala to sai aka samu cewa gwamna makaryaci wasu makarraban gwamna makaryata to kuma ga aminin gwamna yayi ƙarya mai arziki mai taimako ɗan kasuwa ɗan siyasa aka same shi yayi ƙarya to irin wa'annan ƙaryayen su kansu in ka tara su sun isa su sanya Katsina a cikin wannan hali na talauci da yunwa da fatara da kashe-kashe da zubar jini da jini da rashin kwanciyar hankali wannan babban jigo shine a daga ɗahirar Waromanga a wani tashi
sai ya tafi banki na Access Bank, sai ya buɗe wasu account guda biyu cikin takardun da ya cika na banki wanda rantsuwa ne. Na yi imani na tabbatar cewa dukkan labarin da na bada game da kaina a saman wannan form gaskiya ne, sannan a sa hannu. Sai ya bada kwanan watan haihuwar sa, ya ce an haife shi 15 ga watan 12 1949. Sai kuma ya sake zuwa wannan Access Bank, wa'annan akan guda biyu, sai ya buɗe cewa sunana Ɗahir Barau Mangal, an haife ni 15 ga watan 12 1949. A wannan Access Bank kuma abun mamaki, sai ya buɗe account ga wani sabon sunan shi. A wannan Access Bank account sunan shi Ojemel Iwosomba. Haka dai ya buɗe account da sunan shi, kuma a wannan sai ya ce ga sunan shi Ojemel Iwosomba. Sai ya ce an haife shi 21 ga watan 2 1951. A wannan dai Access Bank ya buɗe da suna wanda kowa ya san ba sunansa ba ne ba, amma account ɗinsa ne da sa hannunsa da komi nasa. Kuma kwanan watan haihuwar shi ya sha bamban da sauran Access Bank guda biyu. Sai kuma ya je UBA ya buɗe wasu account guda biyu, a nan kuma sai ya cika form ya ce an haife shi 30 ga watan 1 1956. Kun ganin mun samu kwanan wata uku kenan, mun samu 49, mun samu 51, mun samu 56. To kuma sai ya tafi Zenith Bank, ya tafi Access Bank, ya tafi UBA, ya tafi Keystone, ya ƙara zuwa Access, ya je Echo, ya je GTB, ya je Sterling, ya je Unity Bank, ya ƙara zuwa Unity, ya ƙara zuwa Unity, ya ƙara zuwa Unity, ya je Access, ya je Sterling, ya je Access. Duk ya buɗe account lokuta daban-daban. A nan wurin sai ya ce an haife shi 31 ga watan 1 1956. 31 ga watan 1 1956. Sai ya sake zuwa Unity Bank, ya ƙara zuwa Unity Bank, sai ya ce musu kwanan haihuwarsa 17 ga watan 2 1956. Sai ya sake zuwa Zenith Bank, sai ya ce an haife shi 5 ga watan 5 1965. Sai ya sake zuwa Keystone, duk da sunansa Ɗahir Barau Mangal, Ɗahir Barau Mangal, Ɗahir Barau Mangal. Da ya sake zuwa Keystone sai ya ce an haife shi 16 ga watan 10 1990. Sai kuma ya sake zuwa Access Bank, ya buɗe suna account da suna Rabi'u Ɗahir. Shi kuma ya ce an haife shi 14 ga watan 2 2006. Duk shi ke sama account ɗin na hannun da nashi. To abin tambaya na shi ne, shin da Allah babban mutum irin wannan hamshakin ɗan kasuwa, aminin sarki, aminin gwamna, aminin sarakai, aminin gwamna, babban ɗan kasuwa ciki da waje, mai ciyarwa kyauta, mai ba da kujerun hajji da umra kyauta, mai ba da ɗakuna Jidda da Makka da Madina zuwa ga mahajjata da umra kyauta, menene ribarsa na ya ƙarya shekarun da aka haife shi? Ita fa ƙarya, komin ƙarancinta sai ta zama ma ɗan adam dama na sani. Sunnan manzo da kuma koyarwar sira ita ce duk wanda ya yi ƙarya sai ya yi ha'inci, duk wanda ya yi ha'inci sai ya yi cuta, duk wanda ya yi cuta sai ya yi ƙarya, duk wanda ya ƙarya sai ya rufa-rufa, duk wanda ya rufa-rufa sai ya sama da faɗi,
duk wanda ya san da fadi sai ya ƙara dawowa ya shiga bada yin ƙarya dan ya kare wannan abubuwan na ƙarya. Menene riba ƙarya? Shuwagabannin al'umma da shuwagabannin siyasa da abokanku ku san cewa irin wannan ƙarya da kuka dauka ba komai ba, wallahi tana taka rawa wajen durme al'umma cikin bala'i da tashin hankali da talauci da yunwa da rashin kwanciyar hankali da zubar da jini da lalacewar dukiya. Sai ka ga mutum na fama da ibtila'i, tashin hankalin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, karai arziki daban, can asara daban, can tashin hankali daban. In aka yi rashin sa'a maimakon ya duba kansa ya diba wala Allah abubuwan daga wuri suka samu asali, sai ya ta cewa wane ne ya mani, wane ya jefe ni, wane ya man ɗin, wane ke jifata, wane ke yin kaza. Inda za a natsu a dawo cikin gida a yi tambaya, sai mutum ya gane cewa ashe ‘yan abubuwan nan ƙanana da aka raina irin su ƙarya su ne dalilin wannan ibtila'i ga kai, ga kawuna, ga na kusa, ga na nesa, ga kuma al'umma baki ɗaya. Ba su ci ba su sha ba su ta ga bala'i na ta faɗa musu, wani shuwagabanninsu maƙaryata ne. Ba wai shi kaɗai ba, da yake da kud da kud. Don yau in baccin tsarin mulki bai da ba, in ka ce mai shi ne gwamnan Katsina, ka yi daidai. Amma dai kawai bai tsaya zaɓe ba, bare ya ci zaɓe, bare a rantsar da shi. Amma lalle kowa ya san cewa ya fi gwamna, ya fi mataimakin gwamna, kuma duk ya fi ƙarfinsu, kuma sai abubuwan da ake yake so za a yi. Wanda ke da irin wannan matsayi, ai kamata ya ba wanda bai iya kalla ya gaya masa gaskiya, ba a same shi a cikin maƙaryata ba. Wannan taimakon da irin wa'annan shugabannin sai mai shi ne dan Allah su daina ƙarya, su san aibin ƙarya na shafan mutane. Zan ƙara maimaitawa. Wani ya zo zamanin manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci, amma gaskiya ina da matsala. Na samu labari daga wa'anda suka shiga musulunci baya kaɗan cewa a musulunci an hana shan giya. Ni kuma a bakinsa, ni kuma ya Rasulullah gaskiya ba zan iya barin shan giya ba, ta riga ta zama min jiki permanent. Ya Rasulullah, ka yadda in shiga musulunci amma in shiga da shan giya? Annabin rahama, annabin hikima, nabiyu tauba, nabiyu rahama. Sai ya ce mishi, tun da ka ba da sharbi ni ma bari in ba da sharbi na. Na yadda ka ci gaba da shan giya, amma kuma bari in gaya ma hukuncin shan giya a musulunci akan musulmi kafin ka shiga. Kuma ni ma ka yi min alƙawari da ka yi min alƙawarin cewa ba za ka yi ƙarya ba har rayuwarka ta ƙare, ba za ka yi ƙarya ba. Kuma duk lokacin da ka sha giya tun da ka yi ba za ka yi min ƙarya ba, ko kuma ina son ka yi ba za ka yi min ƙarya ba. Ka zo ka ban labari, ya Rasulullah na sha giya, ni kuma in tabbatar maka da haddi na bulala. Ka yadda ce na yadda. Ya tsammanin abin nan wasa ne, aka ba shi kalma ya karɓa, ya tafi dare na yi ya tafi mashaya. Aka ci ko mashi ƙoƙo da giya, ya ɗauka ya zo ya kai maka sai ci to. Ƙara aka ƙaƙa akwai matsala na murhu. Na yi alƙawari ba zan yi ƙarya ba. Na yi alƙawari in na sha giya zan je in gama annabi. Annabi ya alƙawari cewa Allah ya riga ya saukar da hukuncin shan giya, bulala zai mani, kuma ya ce mani a bainar jama'a za a yi bulala na, kuma sai an tara mutane. Ƙarshen ta cikin waɗanda za a tara akwai matana, akwai ‘ya’yana, akwai jikokina, akwai surukaina, akwai babbana, akwai gwaggunana, akwai maƙwabtana, akwai maƙiyana ma. Dukkan su za a mana abin nan. In tashi in ga shiga cikin kunya da wannan kunyar gumai a kura digiya sai a jiki. Haka ya ta yi kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, kai da ƙarshe ne ya ce bari dai in haƙura digiyar nan don da in yi ƙarya a wannan to annatin goma in bashi hangiya, sai ya bar giya. Saboda sanin haɗari, ku ji ba sabuwar musulunta kenan ya san haɗarin ƙarya bai yi ta ba. Bare ku da aka haifa a cikin musulunci, kuka tashi cikin musulunci, kuka shiga rigar musulunci, rigar musulunci ta rufa muku asiri, kuke alaƙa da malaman musulunci da almajiran musulunci ƙud da ƙud. Kuke zuwa inda ake ibada wata bayan wata, shekara bayan shekara, sau bila adadin
Allah ya muku alfarma cikin mutum miliyan 7,800 sai dauko mulki ya baku cikin mutanen jihar Kaduna gaba daya ya fifita kai baka dukiya ya mallaka maka wayan kowa a jihar Kaduna sai yan kadan in aka same ka kana kariya chairman mai gida shugaba oga attajiri menene ribanka babu riba ita kariya tana zubar da mutunci mutuncin kowa da fatan za a ankara a hankalta a nasu a daina kariya a yi istighfari a gyara rakwad din kariya saboda gobe kiyama wannan rakwad din da shi na samu tare da wannan murya mutanen da kuna rayuwa tana cikin kunci yanzu kuna cikin kunci kuna cikin fargaba kuna cikin tashin hankali ga tsananin yunwa ga talauci talaucin na har gwamnatin tarayya ta ce Kaduna ta talauci kun ba sai an ga maka ba yau in ka je garin Kaduna ka shekar ba ga mutum ba in ka ganshi yanzu sai kai tsammanin wani yaki akai da ƙarya fito daga sabbisa ko ya shekara biyu a dajin ba tsari ko na runka ko kuma kai tsammanin wallahi tallahi ba shi bane ba za ka gane shi ba ya fita hayyacin sa yayi furfura ya rame yayi tamoji ko ta rame ta yi tamoji saboda me tashin hankali da talauci da yunwa cikin kowane mutum goma na jihar Kaduna takwas cikin tsananin talauci suke arzikin na hannun mutane ɗan kalilan a ƙarƙashin gwamnati wacce ta zo ne ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani da sani ya kamata wai gwamnati akan faifai kowa ya gani kowa ya sani kowa ya gani lalle ya zuwa yau duk mun gani duk mun gane duk mun fahimta duk mun ankara kun mun shiga cikin nadama kuma insha Allah duk inda tsanani ya zo insha Allah bayansa sauki ne akan sauki tsanani ne a ƙara ƙaruwa sauki da mafita suna ƙara tunkarin mutane insha Allah bi'izna sauki na nan zuwa amma dai ayi ta addu'a ayi ta kiyaman lili ayi ta azumi a sare zumunta a taimake makwabta ayi zumunci ayi murmushi ko da babu kudin bayarwa akai ziyara ga yan uwa akai ziyara makabarta akai ziyara ga malamai da yan uwa kuma ayi ta addu'a ya Allah masu mulkin jihar Kaduna yanzu wa'anda suke sarrafa dukiyoyin mutanen jihar Kaduna miliyan 7,800 da ƴan kwangilar da ke da alaka da su ta kudda kudu ya Allah bayanka ne idan suna mulkar jihar Kaduna yanzu suna sarrafa dukiyoyin bayanka kuma suna kwangilar nan bisa ga amana bisa ga sanin ya kamata bisa ga adalci ya Ubangiji Allah ka fi kowa sanin haka in haka ne ya kasance gaskiya al'amari ya Allah kai ne mafi sanin abin da ke bayyana Allah ke koyi Allah ka taimaka musu a cikin mulkin su Allah ka kawo musu sarki Allah ka haskaka musu Allah ka yassare musu Allah ka fadlala musu Allah ka yadda da su ka amince musu ka sanya albarka a cikin mulkin su ya Ubangiji Allah ka kawar da kanka daga manyan manya da kananan kananan zunuban su kai musu kyawun ƙarshe ka albarkace su da su da zuri asir dukiyar su amma ya Allah idan suna mulkin nan ne bisa ga san zuciya da cin amana idan suna sarrafa dukiyar nan ne bisa ga san zuciya da cin amana da sarrai da san kai idan suna kungilan nan ne a cikin ha'inci da wadara da cuta da ha'inci Allah kai ne mafi sanin abin da ke bane ki goye ya Allah in haka ya kasance Allah mun kawo kuka wurinka game da su ka share mana hawayenmu mun kawo ƙarar su ka saurare mu doran mulkin da suka hau suke samun damar yin wannan ta tsasa Allah mulkin nan daga cikin nemomin ka ne kai ke ba da shi ya Allah wannan mulki da yake hannun su ka fizge ka anshe ka kwace tare da daular da ke tare da su idan ka fizge ka anshe ka kwace Allah ka mai da wannan daula da mulki da izza da isa a hannun bayan ka wanda su bi da adalci a doran kasa su kuma ya Allah ka jarrabe su ka fitina su a cikin wannan mulki ka sanya da kansu suruga siya da wannan mulki in sun makale mu wannan mulki Allah ka jarrabe su da ibtila'i a cikin wannan mulki da safe da hatsi da rana da yamma da dare cikin dare
cikin duhu akan gado a mafarki har su tashi na cikin firgici da shankali a cikin asuba ya Allah kana masu kwanciyar hankali ya Allah ka masu ibtina'i gabas da yamma da arewa dare da rana safiya da murci ya Allah kana masu kwanciyar hankali yadda suka sardiye firgicin mutane da karewar mutane da tsoratan mutane Allah ka tsoratar da su Allah ka firge da su ma Allah ka kare duke su duke da suka tara saboda gudun talauci ubangiji Allah ka tsawaita musu rayuwar su su ga talauci su san talauci su rayu a cikin talauci kuma ya Allah ka dandana musu azaba da kuncin da ake samu idan an shiga talauci ya Allah ka taimaki bayan ka mutanen jihar Kaduna waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar kankanci irin wannan gwamnati Allah ka sa su yi mutuwa ta shahada waɗanda suke jinya a gida a asibiti a cikin daji ko akan titi Allah ka warkar da su da afiyar ka da sakina ko ko babu magani dan kai ne magani Allah ka ba su sauki ka warkar da su ka miƙar da su waɗanda suka rasa dukiyarsu daban-daban Allah ka ninka musu ninkin baninki waɗanda ƴaƴansu ko matansu ko mazan suka bace Allah ka bayyana su idan sun mutu Allah ka ni'imta musu kaburbaransu ka haskaka musu kaburbaransu ka faɗa musu kaburbaransu ka yalwata musu kaburbaransu ka nawwara musu kaburbaransu ka ni'imta musu kaburbaransu ka bude musu kofin aljanna ka fito su zuwa cikin kaburbaransu har ya zuwa lashar kiyama ka dada su karkashin inuwarka a ranar mutuwar sai babu irin wata inuwar sai taka ka tada su a cikin mako an zaka mai hisabi na sirri mai sauki tsakanin ka da su kuma ka ba ku zuwa cikin aljanna ka fito su domin girman zatin kai Allah domin girman alqur'anin kai Allah Allah ka dauka duniyar musulunci da duniyar musulmi domin girman zatin kai Allah wallahu galibu ala amrihi ya galibul jabbar walakin aksana salimu ya zul quwwatul matin wa makaru wa makarallah wa makarna makaru wallahu khairum makirin wa radallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yalanu khairan wa kafallahu al mu'minina qital wa kana allahu qawiyan azizan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah حسبنا الله ونعم الوكيل.